dishu wasa zai. Wato ainihin ku su barbada mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa. Fati WASHA, menene alakan da ke tsakaninku da Hadiza Gabon? Wai na ruwanka. So nake na sani saboda na ga bakwa jituwa ne kwana biyu. Mene wannan binciken? Bincike aikinmu ne, ki faɗa mana kawai. To saboda me? Saboda duk 'yan kayan Newwood suna so su sani. Me yasa ku sani a gaba ne wai ni kan? Ayo. Za ki faɗa mana ne ko kuma na gaya ma Sarki Ali ya ɗau mataki a kanki? Me haɗi na da kai wai in tambaye ka? Ayo. Ne ba kunne ne da kai da ba. Ko ƙara zuwa inda nake sai kun nemi izini. Hadiza Gabon, tunda ta ki gaya mana ya kamata ke ki faɗa mana. Wai kai kullun kenan sai ka dinga irin wa'annan abubuwa. Yanzu ke ma ba za ki gaya mana alaƙan da ke tsakaninku ba? Wannan wani irin abu ne haka? Wallahi in ka sake min shigege bana ta tsaye kika. To idan ba suna gaya ma Sarki Ali ba Allah ya tsinan. Ayo. Ina Maryam yaya? Sai a hankali. Sun ki faɗa mana. Ni hakan nan ya min. Sarki Ali ya ce ki yi maganin su. Ni ba ni da magani. Ke sako ne fa daga Sarki Ali. Za ki yi ladama fa. Nadama? Ai ni ba zan yi nadama ba. Ayo. Dishu wasa zai. Wato ainihin ku su barbada mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa.